alhamdulillahi wa kafa. Kai turai akwai gala, ana buga games wurin sosai, shi yasa jarabtansu kuma da yawa. Nan kake jin auren karya duka, a yi aure a rabu amma ba rabu ba aure kuma wai akwai aure. Turai kake ji wadanga duka kuma ba komai ba don takarda ya haukatar da mutane. Matan kuma da suka gano haka, dama ka san shi ba ture da kafircin shi ya iya yi, shi yana faman juya abinda Allah ya mikar da shi. Allah ya ce namiji shi wanda ya fi kowa yake saye a bisa ga kan mace da yaro. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Amma iya shegantaka na turai shi suka ce a'a, yaro ya fi imman shi, sannan imma kuma ta fi miji, shi yasa namiji shine bola. Yoyo mazajen turai, Allah tausaya muku, wahalanku yayi yawa. Shi yasa ka gane shi in ya fita da safe, lokacin nan matan shi kuma ita mata zo kwana kenan. Marince she ita mata fita, shi yasa haka ke yi, sun zama wiper, in wanga ya buga left, in buga right. Shi yasa she Sunday za su gamu gida. Shi yasa in shi za shi ce to abincin nan na tuka na kare. Shi yasa za ke diba amma ban wance kasakin ba. Ita kuma tana dawowa shi ta ce to kayan nan na so ku yana cikin mashin suna buga zuna. Shi yasa ka tuna ka jara su so ka shanya. Shi yasa abin ya zamo balance ne ka balance. Famastakamu lakum fastakimu lahum. Allahu akbar. In suka yi maka kai ma ka yi, in ba yi ba ka yi. Oyo. Tare da shi kuma an kare namiji shi dama ya zamo kayayo. Shi zai biya light bill. In ya kibiya kuma a ce mai ya hamona, yana nan kudu sha za kore shi gida. Shi ta zauna tana buɗe akoranta, wallahi kiyama shi kun hadu da Allah. Ta amma ku sani, Ubangijin Allah ya ce mana daga nan zan fara. Allah ya ce mana, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. yace musibu da dama da ke faruwa ba komi ke kawo shi ba komar bane hannayenmu ke jawowa. Shi zamo na haka, za ka samu namiji yana kasan turai, idon shi ya yi ja, shaidai ya zo gida ne ya yi auren kuma ya je na fama shekaru wana neman mata takarda ta te, kuma turan kuma da kafa da kanka akwai mata wurin. Ku bar mana matanmu nan mu ta aurensu, kuma wadanda aka haife su turan nan ku ta aurensu, wallahi kun kare lafiya. Amma ka cudan ya shi muhadram to shi ke kamu konga bala'i. Dama shi mutum iya shegen shi, lokacin da kai kake gan shi yana da ban tausayi, in ya riga ya zo ya kai daidan inda kake, lokacin shi nuna maka sheke ba kowa ba ne. Amma da ita yariyan nan daga turan aka haife ta, she ka tashi turan, she ka aure ta, she ku da ita duka ku ta turancin, she daidai da ku, ba fada ba masala. Ka san inda za ka ta san inda za ka, kuka san ya balansin rayuwanku yake. Amma ka je ka doko muhadramiya, wanda ita ta yi rayuwa nan, she ta kuma yi rayuwa can. Shine mai magana ya ce ji malam Bahaushe, ya ce mana karuwan zango ko kuwa karuwan birni, karuwan cikin gari, daukanta na da sauki ya fi muminin ba kauya. To shi kuke yin nan, kai kana ganin ta lalace, bari ka zo ka doki mumina, she ka kai ta, to she ta nuna maka ta fi ku da matanku da ke turan duka iya sani, don tana wurin. Yariyan wurin nan ita bata damu da wani gida nan kuma ba, amma itan da ka doke ta nan, tunda za ta wa inna shayatina la yuhuna ila ba'dihim, shaidanun nan sun ti mata wahayi. In kika te ka kai shekara biyu ya kamata ki sai plot. Baba kuma ce kika te ka ki manta da zan je haji bai yi ba, domin hukumar mu ya fadi, shi yasa kina da bashin haji ina gira. Wan kuma ce kin san kanninkin nan suna da yawa, yi kokari ko da alasan ki bari ya je Libya. To an tun gwada mata sata tun bata kai wurinka ba, to dole ba zama lafiya. Shi yasa in za ta muku amaran da ta gano wurin ta zauna ta kare, har ta gane kama ashe ita ma ta fi ka karfi, ko kai ka ba ta takarda ta kwace takardan, to lokacin za ka gan wau. To shi yasa hannayen ku ya jawo wannan. Shi ka gan shi yayi auren ya kare, bayan shi da ita suna zaune, shi ya je ce kan da zamu yi ne, kin san wallahi ni kada ke aiki, shi yasa bari mu raba, in ya so in je in ce mun sake ki, a kama miki daki wani wuri, ni man lodge wani wuri, kuma sakin turawa muka yi, amma akwai auren.
na ake ma musulunci dubara. Shega ita tana wani 1 mail wanga na 2 mail, in ya tashi ba shi wurin yana nan, takaddunsa kurum ya yaranci wani gida wurin ake aika mata, shi kuma nashi yana nan, gwamnati na duban ta banza kuma matan shi ne na zuwa wurin na buga gala. Wallahi galan kan nan ka sa hankali. Ta waɗannan ciwa-ciwan nan shi yasa matan kuma suka kosa, suka gano kaman ya kamata mu play games, to shi ya ka muku wannan. Shi yasa in ta ga za ka takura mata kurum shi ta doka maka waya, da ta yi call kuma su dama ba su da na yi, shi gan su wiwiwi sun zo sun kai wurin kaman za a yi mutuwa kuma kowa da lafiya. Menene my husband had me, shi kenan ya kare, ba mari ba komi. Wace ka da ita, me yasa baka auri wurin ba? Shi yasa na ba ku labari ke na farko, ku bar mana namu na mu mun ce ba mu son turen ku ke son ture ku zauna wuri, kuma kasan ku ne Allah ya ba ku don huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula famshu fi manakibiha. Ku je ko ina tafiyan ku ba laifi, yana da kyau, bal ma yafi mu zaman mu kyau, haka Allah ya so. Amma matan wurin nan ku aure su, ya so mu mana mu auri namu. Amma alkawalin na aure ki, ita mata zauna shekara 2, 3, 4, barin ga miki wani abu. Duk wanda ya zauna turai, first day da zai sauka nan kotoka, shi ga kowane mutum duka kankani. Su mu duka na ga mu kanana ne, shi ya yanka 1 week 2 weeks sannan abin ya fara fita idon shi, shi ya fara gan wasu kamar mu yi normal haka. Yana gan kowane ciwo, shi yasa da ya sauka ya gane ki, shi yana kamar kan ba ita bane, shi ta share idon shi ko dai ba ita bane. Fatin nan kan ba ita bane, wallahi ita ne. In kana son ka gane, in kana da kauye gana, bari nan ka je kauyenka ka gani, in ka sauka shi ka ga yayanka ya zama kaninka. Gan shanu muku haka, wahalan kenan. To shi sa da ya sauka nan, hatta motocin mun nan fa ba mu muka yi ba, turan na aka yi su, amma ka sauka shi kana ga motocin kanana, titi kanana, motoci kanana, gidaje kanana, komi kankan. To shi sa da ya sauka no shi fara doubting. Shi sa auren duka ana yi duka ba hankalinsa kunce, shi sa ba lafiya ciki. Shi yasa ki da shi ba ku karewa lafiya. Shi yasa al'umman musulmai wannan shine abin da kenan. Shi yasa an halalta mana ko ina. To daga nan zan dawo bisa kan tambaya da aka yi. Duk macen da ta yi ma mijinta ha'inci domin kwaikwayon Yahudu da Nasara, to ta tabbatar za ta yi ta kiyama bisa kan wannan matsayi. Annasu yub'athuna ala ma matu alai. Allah zai taye ku ne bisa kan culture da yanayi da kuka mutu akai. In dai kin bar nan don kin shiga Germany, shi kenan kin zama ba jamusa, domin ba ki nima, ba ki anin Madina, ba ki zangon tafo kumashi, shi kenan kin zama ba jamusa, ba ki damu ba, don wurin ba amma za ki yi irin abin da kika ga dama. Ta wallahi Allah yana jiranki bil mirsad. In kika tuce masa, ki tabbatar rayuwanki ba ki samun albarka ciki abadan. In kika yi wasa kika rabu da shi digangan, to kin samu wanda zai aure ki kuma digangan, ya murda ki murdu da kyau, ya canya kudin ya canyu ku canyu, ya kuma sake ki. Shi yasa wallahi ko me muke yi, mu yi muraqaban Allah da ke sama, mu tuna da Allah da ke sama. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. kada wani ya yi riyawa, kada wani ya yi tunani abin da ni kai ma mijina turen nan shi kenan Allah bai sani ba. Watan ma ta mai da kanta ne tun da ya je aikin dare, kuma ya rige ta ya teni shi don kansa ko zai zo bai zuwa she ya kiraye ta ya ba ta alam, shi kenan ta yi zina da kowa, kai kuma dolo guda soko ka karbi kowa mutumin garinku ka bude daki kana aje katoti, matanka za su more da ita wuri tunda ka ta aiki ka bar su. Kanwa ba aje mai nama ai, a aje mai kada ci shi yasa ba daidai bane, domin dakin yayi tsada. Shi yasa she ka karbi kato ka ware wani daki kana sa wasu mutane wurin sun gama da danjinka. A sa hankali, ki ma ki ji tsoron Allah. Auren an yi shi ne da sunan Allah, da sunan manzon Allah, da limamai, da malamai, da ayoyi, aka yi addu'a a kai,
in kika kha'inci aurenki to kin kha'inci duniyanki da kiyamanki. Ayyuman mara'atin sabarat ala adha zawjiha, duk wani mace da ta yi hakuri a bisa ga kan tucan mijinta, bare ma 100% mazajen turai ko in ce 90% ba su tuca, ba Allah suke tsoro ba, turan suke tsoro, kadan ke tsoron Allah. Sai sa ba su tucan ku, me yasa za ku musu kha'inci? Ba daidai ba ne, bai dace ba sam. Duk wani mace ko namiji da ya hakuri a bisa ga kan tucan matansa, to she Allah ya ba shi irin darajar da ya ba annabi Zakariya. Haka kuma duk namiji da ya hakuri, duk mace da ta yi hakuri da fitinan mijinta, she Allah ya ba ta irin darajar na Asiya, za ta shiga aljanna ta more da su annabin Allah a gidan aljanna. She sa iyayenmu don Allah, turai ba komar ba ne, duniya ne irin duniyanmu, tsarin manyansu ya sa wurin ke da dadi. In ba ka ba arziki da mu muke samun shi Gana ya fi arziki da kuke samun shi can. Amma tsarinmu ne na nan bai da kyau, sannan rayuwar namu ya zama na kowa, amma can rayuwan kai kada ne, ba wanda ya damu da ka, hatta kai da matanka ma za ku je wani wuri ka biya kudin mota ta biya kudin mota. Amma nan kana wasa ba mistake za ka nima, ka ce ba ka wani taxi, ka je kawo turo-turo, kan ka sauka ka biya ma mutum dazin kudin mota. Ture kuma duka ba shi, dole talaucin ya mamaye ka ko'ina, amma albarka ya bi ka. Shi sa al'umman musulmai wannan shi ne abin da kenan. Nan nike tunawa da homeboy, Allah ya mabawan Allah nan albarka. Da muka so na gaya muku daga lockdown ya fidda ni da wasu almajirai, cikin lockdown muka zo na ciki muka more lafiya lau. Da muka zo nan kuma sakaran jiya ya ba mu 150 wannan taro, yau kuma ya ce mini Allah ya ba shi haihuwa mace a nan Gana. Allah ya mata albarka, ya sa mata wasila in ban manta ba. Ya ce bisa kan haka ya kuma ba mu 100 Ghana. Ya kuma ce gani kuma bude baci, wannan ban gaya muku ba batunku ba ne. To kaga wannan shine abin da ake ce ma albarka. Kuma na san labarinsa tun ban san shi ba, haka ke ma almajirai da wadanda ba su da iko. To Allah ya masa albarka, Allah sai fi haka. Shi yasa bayin Allah in baka tsoron fitewa, Allah kuma bai tsoron baka. Shi yasa Allah ya masa kariya, ya ce na son da namiji. To Allah ka bashi mazaje zarimai waɗannan sun so mu jihadi ba su karewa shi an yi kiyama. Matan ma Allah ya musu albarka. Shi yasa al'umman musulmai wannan shine abin da muke gaya mana a cikin rayuwarmu na yau da kullum don mu kare lafiya. Shi yasa mu kokarta mu yi bibikon Allah don mu kare lafiya. Shi yasa ummana, kanwana, yayana da kike turai, ki zauna lafiya, ki san Allah na dubanku kuma yana ganinku. Wallahi, idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما تخفيه عنه يغيب لهونا لأمر الله حتى تتابعت ذنوب على آثارهن ذنوب إذا ما خلوت الدهر يوما إذا كيك بوي wani garin da ba limamin garinku, wani garin da ba yarenku, kina Belgium ne, kina Hong Kong ne, kina Berlin ne, kina ina ne, duk inda kika samu kanki don ba rafani, ba baba, ba anin baba ni, ba liman, ba sarkin zango, kina ga wurin kin mallaki kanki, kin yi abin da kika ga dama. A'a, fala taqul khalautu, wai kake ce na samu kaina. Duniya ba inda ake samun kai, ko ina da ne. Walakin yace da dai kun alayya raqibu, kisan Allah nan da ke duban ki lokacin da kike ganan nan yana duban ki lokacin da kike Berlin. Wallahi daga Millennium Hotel a Dubai ba so dai ba so biyu ba ina sauka wurin, bala'in da ke faruwa wurin in ba Allah kake tsoro ba, ana soke ka kan kai transit ka kare wani 12-14 hours ka, in ka ce ka more so 10 ka yi. Domin wurin ci abincin ku bofe ne, ka shiga ka ci ni har ka mutu. In ka riga ka shiga wurin
maza da matan an soma cudanya kenan, ana gesuwa, ana karban lamba, ana nuna daga ina room number menene, kan ka duba kasuwar kana ta shagali. Wallahi Allah na ganinka, wallahi Allah na ganinki. Kin je daga nan kina zuwa, kin zo kin kai dabala domin custom ya anin baki lafiya, sai ki fita jikinki, wani nonayyanki na wani buga zuna yana duba hal ya gama ki gama da shi don ki bitrel idon shi. Wallahi Allah na ganinki, kin yi mamijinki tuca, kika kuma tuce yaranki. Wallahi duniyan baki iya karewa cikin an bar miki, shaida miji, shaida yaran, shaida mutane. Kaki tuce mutane, kaki tuce kowa. Wallahi ki ma kowa adalci, ko da duniya duka ta tuce ki, sai ubangijin Allah ya kare ki. Kai kuma haka in ka samu kanka ka kai wani dubara, wallahi na yi dubara, na zo da ta in karbi passport, duk kariya ne bai taimako, bar ta da abin da take yi naka gwargwado ne. In ta yi maka abin ya fi ka gona da iri, ba ka yi ka haza, to ja baya. Ka kai wasa ka je kiyama da daudan zalimci. Barta, kai kuma kaka saura kan mata guda, hal ka zo kana hauka kaman ba mutum ba. In ta ce ba ta so, salamun qawlan min rabbir rahim, je ka akwai da yawa, kama za ka yi rayuwanka lafiya lau. Ba yi matankan nan don kai ba, ka mutu ka barta ko ta mutu ta barka. An yi ta ne don duniya, kaman da aka yi kai kuma don duniya. Shi sa kowa ke da ka, kowa ke da ita. Ran da ka aure ta ne ta zama naka, in aure ta shi ba naka bane, na kowa ne. Shi sa ya kamata mu sani, wallahi na mutu, wallahi ta mutu mai taimaka. Ka gane shi ya kwande mi hali afta kai kamanin sa mesa, wallahi yaron da na duba ta sukun nan wasa ka dubanta. Wallahi yaron da na tada ta turen na wallahi ta kubce, shewa ya ce ka tada ita. Shi sa dan Allah, duk abin da ya sayar na gaya maka, bar shi ya tafi. Kama inda Allah ya aje ka ga mai Allah zai yi. Sayaftah Allahu laka baban iza sudda bab. Allah ya bude maka kofofi idan wani kofa ya rufu. Fita shani shi. Kaka yadda wani abin duniya dame ka. Bare wanga zamani da ba mu da rai mai yawa, abincin duka ya zama magunguna. In kai wasa tunani ya sinke wani abinci guda chemicals ya bisa kanin jininka, to shikenan ka bi ciki ka kan bifi. Ba ka taba samun lafiya kuma kai ka nema kanka, kuma an tambaye ka, wala tulku bi aidikum ila tahluka. Shi yasa mala ya ce maka, ka kai wasa ka te kai kwana kana tunani wani abu, ko da mutum ka kashe ba mistake, tunda an sako ka police station, in ka zo yi kwana ka futa, ka manta ma kaman ka kashe. Inda safe ka je court, in ka dawo kuma kai kwana kai nishari kaman ba kai bane. Ka je kwana kana tunani wani yariya, wani matanka, wani lore na wani direba na, ka mutu ka bar shi. Da ka shiga kurmi kwana kaman ba kai aka yi ba. Ka bar ma Allah mai duniya, ka ga abin da Allah zai ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allah min halin ila hali. Daga kiftawan ido da budewa, Allah na iya fidda ka daga wani hali zuwa ga wani hali. Ita ta ce ba ta son kannan li kulli laqitatin saqita. Duk wani abin da ya fadi aka ce ba so, akwai wani na so. Ran da kai kake ga mankan nan ta sufa ka ta aure kuma dan baban ka mutu, wani baba na wurin nan ladan wallahi kan da yake mutuwan manka, in ya kama ta manka ta san ka ba ta budurwa ne, amma kai kana ga kaman ta sulace. Shi yasa ba lalacaccen abu wanda kai kake ganta ita ne mummunan Madina da Nima original nan, to wurin wani ba wani kulli zabati da ya kai ta. Inda munin yake in shi ya gani wurin goshin nan, shi hankalin sai kwanta. Shi yasa al'umman musulmai, kaka bar batu wani mata na ta dame ni ko ai kaza, kuma kai fushi in ka ce ba ka so ko ka ce a'a, shi aka ce kai hakuri, to kai hakuri. Annabi ya yi hushi na fitan hankali, har sabai suka ce su kuma kuna fushi. Annabi ce su ma ba mutane bane, kuna mai ni aljanni ne ko mala'ika ne, mutum ne irin kuma na, ina ci in sha in gaji in kwana. Shi yasa in kun dame ni na yi hushi sosai, amma kun bani hakuri na hakura. Haka ne lamarin musulmi yake. Shi yasa kai kuma don an tuce ka da yawa, shi yasa ana baka hankuri ka ce baka da'a, wala tansawul fadla bainakum inna allaha kana bima ta'maluna basira. Kaka manta da fadalan jiya da ke tsakanin kai da matanka, ran da kake so ni sota, ina son ki wallahi ban yi kwana wallahi baki da aje. To in an zo an gundura aka gaji, sai aka rabu, in an ce a dawo, to ka tuna da farkon soyayya.
ka kuma sake jaddada shi wallahu ta'ala